Wai me kake haka ne? Kalle ka tumbur da Allah da Annabi. Sai yawo kake ba riga ko can gani babu. Irin ku ne kuke ta ake zagin magari. Kuna bata mana hauka. Ka ga bara baka riga ta kaje ka sa. Sauran na baka kaje ka yar kuma. Ingo na. Ka rike na ce. Rike. Haka ake sa rigar? Ya rage neman dama, ya rage neman. Ya rage. To ma, ni da na bashi rigar, shin ni ne mahaukacin ko shi ne mahaukacin? To ai ni ne ma mahaukacin baki. Kana ina da wanda rigata